Assalamu alaikum jama'a masu sauraron wannan tasha tamu mai suna ST Arewa TV, wadda ke kawo muku shirye-shirye akan sababbin ma'aurata da ma na duniya baki ɗaya. Mai sauraro kar ka manta, ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda da mun saki labari za ka sani. A yau ne za mu kawo muku shiri akan sababbin ma'aurata, amma don Allah kafin nan ina da buƙatar in yi jawabi guda ɗaya. Dukkanin wanda ya san bai wuce shekara 16 ba, don Allah kar ya buɗe bidiyon nan saboda bai kamata ba. Mu wannan shirye-shiryen muna yin sa ne saboda ci gabanmu gabaki ɗaya, da kuma sanarwa game da mutanen da ba su san rayuwar aure ba. Tunda aba ce wacce dole sai ka tsaya ka fuskanta, ka natsu, ka ji, sannan kuma abubuwan za su zo maka so simple. Idan ka saurara mai sauraro, za ka ji yau za mu kawo muku shiri ne akan abin da yake motsawa mace sha'awa lokaci guda. Watakan ba komai ba ne ba abin da yake motsawa mace sha'awa lokaci guda, illa daga kana mata wani irin kallo, wanda kallon yana cike da abubuwa daban-daban. Fassarar shi tana